I stand in my feet to tell you all the things we know about our religion. We are not a terrorist. Mu musulmi kam mu ba yan ta'adda bane, more especially Sheikh Tahiru Bauchi in Tariqan Tijjaniya, Sheikh Nasiru Kabara in Tariqan Qadiriyya, Sheikh Ibrahim Zazzaki mazhaban Imamiyya, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunniyya. Sallamu guda biyar asbal asr magriba isha'i, if you like hada da nafila sunna ce ta manzon mu all the time. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi, rabbi ka sami dacewa makiyan musulunci a Nasiruwa ba ci ba sha ba da zuwa mu fara da mu sha kausara. Wannan sako ne yan malan ke badawa, forget about the bit and listen what I'm saying. Musulunci ko guda daya, we must believe of Allah dan shine sarki daya. We hate anybody who is called Muslim terrorist. Yes, we are not a terrorist. Muslim, we are not a terrorist. Muslim, we are not a terrorist. Muslim, we are not a terrorist. An fake da gusuma ne aka harbi karsana, akwai lauje cikin naɗi shi yasa ba a nishi, sai bango ya tsage ka dangare ke samu ya fada. Mu ma musulmi mun bada kanmu an tsane mu, some of the country san ba su yi da mu. Kisan kai a ce da mu, sata ma a ce da mu, stealing ma a ce da mu, sanya bom a ce da mu, kidnappers ma a ce da mu. Check out the Muslim da suke kasashen ketare, ga sara ga duka ga harbi som sun ketare. In Nigeria ko ka duba mai duguri ta koma mutuware. Back to you Mr. President, I don't want to correct you, I just want to remind you, in front of this country we are not a terrorist. Don't let them kill us, don't let them touch us, don't let them destroy us. Maraba lale lale manzon mu shine shalele, when you hold him tight hakika zaka zamto amarya a lalle. Kan yabban manzon Allah ni yan malan na zam shalele. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Muslim, we are not a terrorist. Muslim, we are not a terrorist. Muslim, we are not a terrorist. Ya malan ne